Allah sarki, kukan me kike yi? Duniya ta ishe ni. Me ya faru da ke har duniya ta ishe ki? An yi min mugunta. To ki fawwala wa Allah tunda babu wani abu da ya same ki. Na kamu da cuta, wayo ya zanayi. To, ni ina ganin kawai ki sanarwa da mahaifinki. Abba na gani baya yi. Ato, ina mahaifiyarki take? Allah sarki ummata. To me kuma ya faru da umman taki? A cutar makanta. A'a, to yanzu ya za a yi? A'a, so nake ki daina kukan. Yanzu ina saurayinki yake. Ki daina kuka, hawa kulu. To kin gama ga ɗan halak. Share hawaye, kin ji kulu. A'a ka ci wallahi, da ni zan zo ne wuf da ita. Assalamu alaikum masoya. Ina godiya da irin gudunmuwar da kuke nuna mu. Idan na ɗora aiki kuna nuna mun wallau, ina godiya sosai. Ku ci gaba da danna mana like, sannan ku ci gaba da yi mana comment. Kuma idan yau ne farkon zuwanka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin aikinmu. Na gode, ni ne naku ɗan fim Ayaba TV. Na gode wasu yara.